na'am za mu so mu san sunanka. Sunana Muhammadu Mustapha Umar Mela. Na'am, daga ina ka zo wannan babban taro? Wasu yara na nan cikin garin Kano amma ni a Kaduna nake zaune. Na'am. Kwarai kuwa. To mun ganka da wasu dabbobi waɗanda ba ko ina ma aka saba ganin waɗannan dabbobi ba. Wannan To sana'a a ina kuke samun irin waɗannan wannan dabbobi? sana'a na gada ne ga babana. Na'am. Babana koya min wannan al'amuran duk abin da gani ba da tsaya. Ina kamo shi a daji. Na'am. Yawwa, ina da magani na maciji, ina da magani na kowane ƙwaro. Ina maciji na bai huda ne. Bai kuma tirgan mun fata. Na'am. Ina da wannan dahin. Kowane irin ƙwaro ko zaki ya tsaya zan kama shi. Na'am. In Allah ya yarda. To kamar bangaren abin da ya shafi irin abincin su kuna iya sanin wani abinci suke nama ake bashi. Na'am, Siyaki nama ake bashi. na'am. Dila nama ake bashi. Na'am. Ana bashi salak. Na'am. Sauran kubewa. Na'am. Sauran kayan ganye. Na'am. Kwarai da ainihi. To mun ga hadda kamar dage a cikin waɗannan kayayyaki naka da kake tafiya da su a mazauninka na ɗan gado. Nama ake ba da Shi dagen da aka samu shi an ce kuma faɗa ne da shi. Na kama shi ne saboda ina da maganinsa. Ko mun girmansa ina kama shi. Na'am. Bai cizo na. Allah ya mallaka min shi ba yadda zai da ni. To ya ganna ma kuka yake. To mun Insha Allah. gode sarkin daji. Kwarai da ainihi. Allah ya kara Amin, basira. amin. Mun gode. Yaro, amma kun ga dago nan. Kun ga dago da ake hadawa